dafa maka. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Me bani yayi kari ka taimaka min na tsallake tsaunuka. Wakar da zana rera ka sa aji ta tamsilar ɗaukaka. Ba za ka kasa min ba, roƙo abunka nake kamar dai haka. Ka tsarkake tunani ka gyara ruhi, akwai yawan daddaka. An saka fira Allah mun durkusa a gare ka mun sallama kuma. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Kayo dubin salati ga mazu rasul karshen sani. Kaunar sana'ar mu ce mu shi aka bawa barazani. Kasa da auliya sahabu bana cire su farkon gini. Kasa farin ubana Alhaji na farin gare mu ya zamzani. Asa da ni a ceton da dukkanin jama'ar musulman ma'al'umma. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Bayan da ne salati ga baitukan ginshikin uba zambiya. Bargon rufa da sanyi ya zarta teku kuce da shi maliya. Farin wata da haske da ya fito duk duhu kwa zai tafiya. Ganan mutum mazaje da gaskiya a kasan ku aitin jiya. Alhaji labaran ne gagar kuwa gun talaka bai nuna tsangwama. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Aikin immigration ka kafa ɗimbin tarihi ba mai musu. Kare hakin talaka dare da rana gurin ka ba na kasu. Ka zam abin kwatance a nahiyar musunan ka ya karkasu. Jajircewa da kwazo fage na aikin ka mun gani ka yi su. Ba za mu bar fada ba, halin kwarai na ka baka yin rigima. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Sannan ka jarumi na har toki kaje an basa doka rike. Aiki cikin nagarta da gaskiya a kasan ka babu fike. Allah yake tsaya ma al'amarin ka du'a iba ka sake. A zuciyar uba na san babu cuta mai taimako shi yake. Cikin yaɗa da garfi zaki wannan dole sai a nemo zuma. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Kowa ya zama wane ku tambaya ku dukan yayo shahara. Gwagwarmaya da farko babanmu ya yi kafin yayo nasara. Bai karɓi rashawa ba, cin hanci baya fiɗa koyo hattara. Aikinsa ya gama shi cikin mutunci da girmamawa kira. Bai saba yaudara ba, farin jaka da ubanmu mai hikima. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Kashin mugun kashi masu karo da gaisiyo na dama. Ka gama lan uba na sai hamdala ya aka da fama. Babban immigration ka rike rafu ba mu masu cimma. Zaki a ganka a gyale ko ba su so ba babanmu. Allah ya kara girma, Alhaji na farfarin uba jijjige mai zuciya fara. Immigration aikin ba za ka gama. Ka zam abin kwatance a nahiyar mu gida da wa'anshina. Ka taimaka wa kowa da mai kuɗi da talaka ka gina. Ga garkuwar marayu bango madafar mu gashi mun jingina. Ba za mu bar fada ba, halin kwarai na ka dole mu jinjina.
jinjina mahasadan ka bar su sun zama taki gare ka kayo sama. Allah ya ƙara girma Alhaji labaran farin uba jijjige mai zuciya fara immigration aikin maza ka gama. Hali na taimakon ka ya ƙara birge ni baba mai fara'a kawa mutum da tsirrai sun tsaye ka taimake su san baba'a mu arzikin ka mun ci min yi du'a'i Allah ya karo sa'a Allah ya tsara baya gaban ka Allah ya kare na yi addu'a ba za na bar faɗa ba ka taimake ni a rayuwa ka jima. Allah ya ƙara girma Alhaji labaran farin uba jijjige mai zuciya fara immigration aikin maza ka gama. Aikin ka gama shi babban rabo rabbana ya kawo maka ka zama kainuwa kai da ce na Allah ka zarta kambun baka ka sha tabara yasin ka kare kanka ga masu teku maka ga jinjina gare ka baban ma Allah ya kara ma ɗaukaka aisar ina gidanka mai tausayi da mutunta 'ya'yan adam kuma. Allah ya ƙara girma Alhaji labaran farin uba jijjige mai zuciya fara immigration aikin maza ka gama. An goga Fatima ne tana da kyawun hali kwarai na sani an goga Hajiya ne Sadiya ni na rike ku daga tsanani ku yi riko da hannu gidan ku inda na zo ku ce kun sani mutunta al'umma ne halin ku manya hada da makankani ga gaisuwar ku na yo na jinjinan ku Allah ya kare ku tsangwama. Allah ya ƙara girma Alhaji labaran farin uba jijjige mai zuciya fara immigration aikin maza ka gama. Abban Hadiza sannu baban Alhaji mijinta ba garkuwa abban Aminu sannu abban Manir gare ka ga gaisuwa abban su Rabi'a ne abban su Dadi ƴaƴan ka kwai nutsuwa zan zo gida da kaina ai sai na kawo wakar da nai sabuwa kyautar ka in ka yi mun zango da Allah ya karama arziki kuma. Allah ya ƙara girma Alhaji labaran farin uba jijjige mai zuciya fara immigration aikin maza ka gama. Allah ya kara girma Alhaji labaran farin uba jijjige mai zuciya fara immigration aikin maza ka gama.